Masana harkokin tattalin arzikin duniya na bayyana cewa tattalin arzikin duniya na dab da shiga wani sabon tsari na iko, inda ƙasar China ke ƙara matsowa kusa da Amurka cikin sauri. A cewar rahotanni, Amurka na fuskantar manyan ƙalubale guda biyu: na farko yawan bashin da ta tara, na biyu kuma ƙaruwar ƙarfin tattalin arzikin ƙasar China da ke neman zama ta ɗaya a duniya. Masu nazari sun nuna cewa idan Amurka ba ta ɗauki mataki ba, China na iya zama ƙasa mafi ƙarfi a duniya nan gaba. Ƙididdigar da ake dangantawa China sun haɗa da ɓangaren makamashi, China na samar da kusan terawatt-hour 9,000, yayin da Amurka ke samar da kusan 3,000. Masana'antu, China na riƙe da kusan kashi 28 cikin ɗari na masana'antar duniya, Amurka na da kashi 16. Fasaha, China ta yi gaba a fasahar 5G kuma tana ƙara kusantowa Amurka a ɓangaren basirar wucin gadi ta AI (Artificial Intelligence). Motoci masu amfani da lantarki, kamfanin BYD ya riga ya wuce Tesla, kamfanin China na BYD ya riga da ya wuce Tesla, kamfanin ƙasar Amurka na Elon Musk. Robotics da injinan zamani, China na gaba. Ɓangaren robot da injina na zamani, China ita ce a gaba. Masana sun ce wannan ci gaba yana da matuƙar muhimmanci wajen fahimtar iko da tasirin ƙasa a duniya. Rahoto ya ƙara da cewa Amurka ta taɓa fuskantar irin wannan halin a shekara ta 1985, lokacin da aka ƙulla yarjejeniyar Plaza Accord da Japan da wasu ƙasashen Turai domin rage ƙarfin dalar Amurka. Bayan yarjejeniyar, kuɗin Japan Yen ya yi tashin gwauron zabo, wanda ya jefa tattalin arzikin ƙasar cikin matsanancin yanayi. Bankin Japan ya rage kuɗin ruwa sosai, abin da ya haifar da abin da ake kira Lost Decade, wato shekaru da dama na durƙushewar tattalin arzikin duniya. Masu sharhi na danganta hakan da fashewar kumfar kasuwanni da kuma matsalar currency trade, inda ake aron kuɗi mai rahusa a Japan domin zuba hannun jari a Amurka. A yau wasu na ganin ana iya sake maimaita irin wannan tsari a kan China, inda ake hasashen dalar Amurka za ta ragu, yuan na China zai ƙaru, fitar da kayayyakin China zuwa ƙasashen waje za ta ragu, bankin China zai rage kuɗin ruwa, tattalin arzikin ƙasar zai shiga dogon jinkiri. Rahotanni sun ce China na dogaro da fitar da kayayyaki da darajarsu ta kai kusan dala tiriliyan 3.5 a shekara, abin da ke wakiltar kusan kashi 20 cikin ɗari na GDP ɗinta. Idan hakan ya ragu da rabi, miliyoyin ayyukan yi na iya fuskantar barazana. Masana sun kammala da cewa duk da matakan da China ke ɗauka, kamar ƙara tara zinariya da rage dogaro da takardun bashin Amurka, fagen yaƙi na gaskiya a nan gaba shi ne kuɗaɗe da darajar kuɗin ƙasa
za su tambayar da ke ci gaba da yawo ita ce, shin China za ta fuskanci abin da Japan ta fuskanta a shekara 1985 ko kuma za ta kauce wa hakan?